Okay, sa babu damuwa. No. Sa America, headquarter. Are you sure, sir? Okay, no problem. I will do it in Allah yarda. Okay, sir, no problem. Ya, shiryawan ne. Na shigo gare ka. Sani bai rima. Na shigo Baka san wani abu ba. Wallahi muna cikin mota. Haka ɗaya wani ga taya guda ta cire kuma an ka ci gaba da rubuta lahiya lau haka. A to ni kai na rana. Wallahi ba kai kai ka san haru da kai ba kawai. Bai rima. Ai ko ka san wani abu ba. Nani? Wai ina cikin tahiya. Wai sai ni ga wai gan ɗani jaki yana tahiya babu kunni. Babu kunni a goguna sai ni ta mamaki. Ya an kai hakan gani. Wai wallahi jaki na. Ina cewa kai an ka baka da kunnuwa. Kai ko mai gida na cire su wanda ya so ni. Hato ni ka mai shaman ka ni ba ma shi ba azumin gada an ka ce an ɗage wallahi abin ya min armashi. Aka ce wa an ɗaga azumi. Kai ku dakata. Ba ku ji gaba daya da dokar ba a shigowa wa ga ba saboda ni hagadinta. Ina hun kai? Na dinna mun kai wurin wani fati wallahi uga wurin wani fati. Fati? Wallahi uga. Wurin uban fati. Kai waya sunanka? Sunana Mudassir uga. Mudassir? Uga. Kai ha? Ni sunana Ashek Muhammad Malam Abubakar da Shambar Sallallahu alaihi wasallam. To tun da haka na haka ta kasance. Iya kalmar sunanka ya hula cikin da zan fasa ma cikin. To wallahi ofisa yana da magana. Magana mi gare ka? Wallahi sunana ai ba isan min sunana ba an ce sai na girma. Sai ka girma? Au.